Assalamu alaikum rahmatullah. Idan aka turo maka link ko ma wane ne ya turo maka, haƙƙi ne akan ka yi da nasa. Kuna fahimta ai? So abu na farko da za ka yi shine bayan an turo ma za ka taɓa link ɗin. In ka taɓa zai kawo ka waje kamar haka. Sai ka taɓa Najeriya. Idan ka taɓa Najeriya shikenan ko a wace ƙasa kake kar ku damu, akwai 'yan Nijar akwai 'yan ina ne, amma ku taɓa Najeriya kawai in kuka zo. Ku danna yes. In ka danna yes sai ka danna, in Hausa kake ji to in Turanci kake so ka zaɓa to ni ɗin da kawai zan zaɓi Turanci. Na zaɓi Turanci na wuce Ingilishi na danna yes. Idan ka danna yes sai ka danna start ma'ana za ka yi rijista ne. Kun gane kenan? Yawwa shikenan gashi nan sun ce ku yi rijista. Yawwa to yanzu gashi nan zan sa email ɗina. Yawwa shikenan zan sa password dina. Yawwa nan ma zan sa. Wannan ina muku bidiyo ne ta yadda za ku gane komai. Kar ka ga na sa ma komai a bayyane ka ce bari faka ka je ka gwada sa'arka. Wane kai kama kara. Wannan shine a takaice. Yawwa bayan ka sa wa'innan abubuwan nan wajen in ka ga ya nuna ma success shikenan. Kuna da gani ko ana yi da number waya ana yi da email, amma ni da email ne. Shikenan na sa email na sa password na sake sa irin sa ƙasa. Shikenan sai na ɗan ja ƙasa nan wajen sai ya nuna success sai na danna create account. Kuna gani success, kun ga success ko to sai ka danna saving a nan in kana so ka ajiye password ɗinka. In ka zo da kasa register ma kana yi za su baka welcome bonus. Da wancan za ku ga ana baku wani 150, wani shi wannan 300 za a baku kuna gama register. Gashi nan sai ka danna yes sai ka danna Najeriya ka taba yes. Shikenan nan wajen sai ka zo ka danna me din nan. Farko dai nan wajen home gashi nan wajen ka taba shi. A nan wajen za ka ɗaure farar link ɗinka as usual kamar yadda nake nuna muku. Ga invite nan kun gani duk mutum 3,000 wanda suka yi shi yana sabo su za su samu wannan kuɗin gaba ɗaya. Wannan shine sai ka danna copy link. Kuna ganin copy link, get link shine copy link. Misali gashi nan sai ka taba shi sai ka danna copy. Misali kun gani copy, na yi copy kenan. Shikenan wato in kuma option suka baka ta WhatsApp kake zo ka tura ko ta Telegram ko ta Facebook za ka iya tabawa. In kuma copy za ka yi sai ka yi copy nan ka danna cancel. Shikenan nan wajen za ka iya back gashi can a sama na danna back. Shikenan sai ka zo ka danna nan wajen mi din nan kun gani to nan dai mu basa. Yanzu sai ku je wajen linkin WhatsApp ga scanner nan a ƙasa nan wajen na ɗaya to na biyun nan za ku danna. Kun gane ku idan ka danna nan wajen za ka sa nambar wayarka. Linkin WhatsApp za mu je mu yi yanzu. Ka gani so wannan bidiyon ina muku shine na gwaji. Shikenan nan wajen sai ka karasa sa nambar ka 90 ce 81 kaza sai ka sa nambar ka. Ko ma ta ina ce ta WhatsApp din dai da kake amfani da ita. Nokia ko a wace ƙasa kake za ka iya yin linkin da WhatsApp ɗinka baka da matsala. Shikenan in ba za ka yi da WhatsApp ɗin da kake chatting da mutane ba ka samu wata number ka yi da shi. Shikenan in ka gama sa number ka sai ka danna get key. Zan yi misali na danna shirme a matsayin number ta. Kun gane kenan. Shikenan sai in danna get key. Kana danna get key za su turo maka wasu nambobi a cikin nan wajen gaba ɗaya. Ta iya su turo maka wannan 77 din to su za ka je ka sa a WhatsApp ɗinka. Mu je kamar haka mun tafi da sauri ta yadda za ku gane abun, ba na so bidiyon ya tsayi. Shikenan sai ku danna ɗigo-ɗigo guda ukun nan. Kuna gani idan kuka danna ɗigo-ɗigo guda ukun nan sai ku danna link device. Idan kuka danna link device sai ku danna link device again. Idan kuka danna shi sai ku danna use mobile data. Idan kuka danna use mobile data in kana da security a WhatsApp ɗinka sai ka danna ka wuce. Ni na wuce ba a danna OK ƙasa ake dannawa. Gashi nan link with phone number sai ka danna shi haka. Nan wajen nambobin nan da na ce ku sa na nan wajen in ba ku manta ba
su za ka sa a nan wajen. Nambobin nan su za ka bi ka rubuta duka, kana gama rubuta shi a nan kawai za ka ga ya juya ya sa active, yana sa active ka gama kenan. Ka ɗau link ɗinka ka je ka ba mutane, duk wanda ka ba ya yi rijista ya yi linkin, kana da 1000, kana da 3000, kana da 3000, kana da 3000. Jama'a idan ba ku gane ba, ku kalli WhatsApp ku kalli wannan bidiyon kamar sau 5, sannan ku yi masa kallon natsuwa, kallon Muhammadiyya, ta yadda ba sai ma ka yi tambaya ba za ka gane komai. Wannan shi na takaice. Daga baya zan yi muku bidiyon yadda ake withdraw da komai akan gaba ɗaya na WhatsApp ma. Zan muku shi generally, zan tura muku, na yi shi ma already tura muku zan. Amma dai maza a je a kwashe wannan damar. Wannan shi ne a takaice. So therefore wannan shi ne yadda ake linkin WhatsApp. Na nuna muku yadda ake ɗaukar referral link ko, to wannan shi ne dai a takaice. Lower level, wasu suna tambayi ina za mu ga referral ɗin. Gashi nan sai ka danna my lower level ɗin nan. Na danna my lower level. A nan wajen to duk zaka ga mutanen da ka kawo. Kuna fahimta ai? Wannan shine a takaice insha Allah. Duk mutum 1,300 zaka samu.